sihiri da suka san cewa suke sihiri su daina, an kuma sun ki duk sihirin da aka kawo guri na gaba nan Allah da sai na sha alwashi na buga kirji duk inda na shiga na fita sai na warware wannan sihirin, saboda dalili Allah ne ba mu wannan dama don a taimaki al'umma, amma an fito ana cutar da al'umma kan ne, saboda haka wannan shari'a bai da haka ba. Na biyu shine akwai sihirin da ake yi wanda zaka ga rago ana binne rago da rai, wani zaka ga ana binne laya a makabarta, wani zaka ga an ɗiba tabin kafan mutum an abu nan, wani ma gashin mutum za a je a haɗa kai da mai askin shi ko mai yanka mishi farce da sauran makabartansu, wani ma abinci za a haɗa wa mutum da matan shi a haɗa baki da ita, ko kuma mai saya mishi abinci ko a ofis ko a wani wuri, mutum da ya ci shi kenan sai ga mutum duk abin da yake yi ba hajjin shi yake ba ko ba hankalin shi yake ba, ko ga mutum yau lafiya gobe babu, har ka ga rayuwa ya ƙare gaba ɗaya ba san me yake ciki ba. Wani mai dukiya ne irin wannan sihirin ya zama ba dukiyar, wani kuma mai abu ne wanda ya zama ba abin, wani kuma mai karatu ne ya zama ba karatun. Saboda Allah da Annabi, don Allah don Annabi, jama'a mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron tsayuwan mu gaban Ubangiji. Yau za ka yi bayani da Larabci